sabo ta saba. An buɗe wa Rahama Sadau wuta kan shigar tsaraici da ta ƙara yi. Abin babu daɗin gani babu daɗin ji. Ta sha caccaka da maganganu daga mutane daban-daban. Ku biyo mu don jin irin caccakar da aka yi wa Rahama Sadau da kuma irin maganganun da aka mata a comment section, wanda muna ɗauke da bayanan hakan da kuma sunayen waɗanda suka mata wannan martani. Ku biyo mu don jin yadda ta wakana. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Hausawa kan ce an daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Sanin kowa ne babu jarumar da ta kai Rahama Sadau ɗaukar magana a masana'antar Kannywood, wanda har ta kai ma ta fita zakka. Wani abin ma in ta yi babu mai cewa uffan. Mai maganar ma kan ce za ta aika ko wani abu mai kama da haka, wanda masu nasiha da masu tsokaci sun yi sun bari. Wannan ɗabi'a ta Rahama ta shigar da kan jawo cece-kuce har ya taɓa sa ta a cikin tashin hankalin da ta fito ta nemi afuwar al'umma gami da alkawarin irin haka ba za ta kuma faruwa ba, wanda amma kafin a je ko ina sai ta yi burunkutukulle da dukkan nasihun da jan hankalin da aka yi mata, kuma ta yi watsi da alkawarin da ta ɗauka tana mai sharɓar kuka. A wannan karan ma dai Rahama ta shiga bakin duniya inda aka yi ta a kanta da surutu bayan ganin wata shiga da ta yi a bikin karrama jarumai na AMBCA Award da aka gudanar a birnin Lagos kwana 3 da ya wuce, wanda jama'a suka mata ta da korafin irin shigar da ta yi. Wasu na ganin da mata sani shigar kayanta na al'adar Hausa ta yi, da sai ta fi fita daban da kuma fin burgewa a gurin al'umma. Sai ta shigar turawan da ba za ta burge turawan ba, a gurin yan uwanta kuma ya ja mata zagi. El Mu'az Lere ya ce ba farkon rayuwar bane, ƙarshen shine abin ji. Duk wanda kuka ga ya tsinci kansa a irin wannan rayuwar, kada ku tsine mai, ku mai addu'a kawai, sannan ku nemi tsari da irin rayuwar ga ku sannan ga iyalanku, domin Allah zai iya jarabtar kowa. Muna addu'a Allah ya shirya Rahama Sadau, mu ma Allah ya tsare imaninmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya don alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Comrade Mustapha Abubakar dan Saudiya kuma ya ce yanzu idan muka tsinewa Rahama Sadau sai wasu su ji haushin mu saboda son zuciya. Alhali manzon tsira ne ya ce duk macen da ta bayyana tsaraicinta tsinanniya ce, idan kun ganta ku tsine mata. Yanzu sai ka ji sun fara kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. To ku sani hadisin ba a irin wannan wajen yake magana ba. A irin wannan wajen fiyayyen halitta cewa yayi idan kun gansu ku tsine musu. Shi yasa bata lokaci ne ka tsaya kana cewa Allah ya shiri Rahama, ku tsine mata kawai shine daidai. Dole ne mu tsine mata saboda bin umarnin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Cewar Comrade Mustapha Abubakar dan Saudiya. Shi kuma Haruna Adamu Yingau cewa yayi ni wallahi Rahama Sadau tausayi ma ta bani, kai ka ce ita a matsayin mai shara ta halarci wurin. Allah ga asalin fitsararru masu lasisi a wurin dan Allah. Husaini Isa Muhammad kuma cewa yayi bambancin a bayyane yake, ba a banza addinin musulunci ya umarce mu dinga shiga mai kyau irin wadda addini ya umarta ba, musamman a bangaren mata su da yake dukkan jikinsu al'aura ce banda tafukan kafafuwansu. Jama'a ku kalli waɗannan hotunan da kyau ku gani, mace ɗaya ce a waɗannan hotunan. Wallahi shiga ta mutunci ita ce shiga mai kyau. Rahama Sadau Allah ya shirye ki idan kina da rabon shiryuwa. Kaɗan kenan daga irin rubuce-rubucen da aka yi akan jarumar. Shi ko wannan mai barkwancin a dandalin TikTok Bello Galadanci da aka fi sani da ɗan Bello, barkwancinsa ya shirya a kanta ya isar da nasa saƙon na yadda shugabanni da 'yan hizba suna kallo take cin karanta ba babbaka, ba wanda yake da niyyar tsawatar mata. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.